le coordinateur national de campagne m'a demandé d'intervenir en Hausa. Et je vais le faire, mais je vais être très bref. Parce que notre candidat, le président Mamadou Ousmane, va intervenir tout à l'heure. Jama'a assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Jama'a ina so duka wanda suka zo wannan tare yi musu godiya. Mun gode da wannan tarbo da kuka nuna. Mun gode da wannan kamna da kuka gwada muna. Ina so in yi ma duk wanda suka zo godiya, amma ina so in ce wannan tawaga ta President Muhammad Usman babbar tawaga ce. Abin da ba mu gani ba ɗazu shi ne bancin Muhammad Usman shi da kanshi da chef de file de l'opposition wanda suka yi takara premier tour suka kama Muhammad Usman kuma suke tare da shi sun kai wajen 13 nan zama ina ji. To nan ba ta alheri ne kuma alamu ne insha Allah za mu yi nasara. Zan ce mu ne zan yi insha Allah. Na farko shine abinda ya sa muka zaɓi Tilibiri mu yi kamfani, mu yi lansan kamfani nan ga shi ne mu gwada muna jin ciwon abinda yake samuwa a cikin ƙasarmu kuma abinda yake samuwa a jihar Tilibiri. Ina kusa hanya na saurari wani sako ɗazu kuma ya mini ciwo kan gaskiya. Na ji wani mushen likita a gabi Madarufa. An zo an ɗauke matar shi, suka je suka kama ta kuma suka kiro shi a telefon, aka ba shi matar shi tana magana kuma sai na jin za ta ida ta ga mijin ta kai mini gafara don ta san tana yiwa a kashe ta. Aka ce mishi sai ya ba da miliyan 10, ya ce shi bai ma san bai taɓa samun miliyan guda ba. To Niger haka nan ne take cikin garuruwa iyaka na jihar Tilibiri sai mutane su zo da sahi da marece su sace mutane su kashe mutane ko kuma su ce a basu lawan. Na lissafa a cikin shekara 5 na ga yadda aka yi kididdiga wanda aka kashe Nijar sun kusa kai 4,000 a cikin shekara 5. To kenan kun ga wannan ƙasa ta mu ba wadda muke so bace, ba wadda muke ƙamna bace, ba yanda muke so a yi jagoranci bane a ƙasar Nijar. Shi yasa muka ce duk abin da zai samu wa ɗan adam to ya yi daidai da yanda ake jagoranci a cikin ƙasar nan. Shi yasa muka ce tun da jagorancin su bai da kyau mu gwada Muhammad Usman ya karɓo mana ƙasarmu ya mana jagorancin adalci ya tsara 'yan ƙasar Nijar da wannan kashe-kashe da ake yi da kyau na cikin wannan ƙasa. Wannan babban tashin hankali ne gare mu kuma yana cikin abin da suke damun mu kuma yana cikin alƙawunna na farko da Mamman Usman zai aikata idan Allah ya ba shi ilimi. Zance na na biyu shi ne abokai na duka sun gaya muku ɗaji a cikin zabarmanci. Mu ta yi zaɓe, mu je kan ƙuri'a. An yi zagaye na fari kun ji an gari ƙuri'o'in wasu 'yan takara. Cikin ƙuri'o'in nan dubu duka ƙarya ce ba wanda ya zuwa musu ƙuri'a. Zuwa ne aka yi ƙalƙashin ice aka cika takardu aka aiko ma sani kuma sani ta karanta kuma aka je babban kotu kuma babban kotu ya aikata ya ce gaskiya ne ba ɗan Nijar da suka je ƙuri'a. Rubutawa ne aka yi. 'Yan Nijar da za su je ma ƙuri'a ta kan gaskiya wanda ba a saye ta dala ba wanda ba a neme ta ba cikin magudi suna nan ba suna cikin wannan hanyar. Kuma su ne a ko'ina a kowace jiha ta Nijar su ne muke kira ranar zaɓe su zo su jefa ma Muhammad Usman ƙuri'a mu kawo canji a cikin ƙasar mu idan Allah ya yarda. Jama'a ban da zance na gode kuma insha Allah irga zama ka ku ji tsoro kan ku zama. Merci monsieur le président, merci. Applaudissez pour le camarade Ibrahim Yacoub bien fait Kinshasa. Nous allons continuer le programme avec l'intervention du président Kadaoui.
Bienvenue dans cette édition du journal de campagne spéciale présidentielle.